Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Wallahi ina faɗa maka, ni ma fa na yi misin ɗinka. Ai shekaru da ka sani da ka tafi ka bani wallahi kana nan kawai dai sunan ina dai tare da shi. A haba. Wallahi ina son kamar ka kama alawa nake jinta. Ni wallahi na ma rasa me suka hanga da suke son dole sai sun hada tarayya ta da uwar Hashim. Ya kamata su fahimta Nafisa. Saboda babu wanda zan daga kafa a kanki. Ta za su fahimta? Kana kallo ko sauraron mu sun yi. Fahimtar da su wajibi ne a gare ki Nafisa. Idan ba haka ba, kowa zan iya kawo ƙarshen shi a cikin su. Wallahi ganin ka ji nake kamar ana. Ya kike samu wannan abu? Hey! Ya kamata idan har kuna so a yi wannan auren kawai ka ku tsaya wani ɓata lokaci ku gaggauta kawai a yi a wuce gurin. Wannan shawarar taki haka take kuma abin da ya kamata mu yi kenan saboda hankalin kowa ya huta. Ya da yafi sauki. Ke da kike waya? Da Imran na gama waya. What? Kina mata aure kike waya da wani katon banza? Ina cikin farin ciki na ka zo ka lalata min farin ciki kuma yanzu ai ni ba mata aure ba. Ke me muna? Karkin mai da kanki jahila mana. Kada kishi ya sa ki jawo kanki tsinuwar ubangiji. Ke matar aure ce. Ki san wannan. Kuma duk wanda ya wulakanta aure wallahi tallahi shi ma sai ya wulakanta a rayuwarsa. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba. Alaba ka yawan rai, muna cikin damuwa da damuwarka. Da za ka gaya mana menene ko za mu iya bada gudunmawa? Wato ba abin da yake min ciwo a cikin raina, a ce na faɗi na mutu, mulki ya koma hannun azzaluman mutane irin su Waziri. Ni kuma gashi ba da magaji. Tsawon shekaru girma ya kama ni. Na nemi magani ban samu ba. Ranka daɗe, kwantar da hankalinka ya kai wannan sarki mai ɗimbin daraja. In dai matsala ce ta haihuwa aka samu cibiyar shafa'u. Abin sai dai tarihi. Alaba ka yawan rai, kwanaki ma sun ba Fatima maganin HIV kuma ta sha ta warke ras. Gashi sun zamanantar da magungunansu ta hanyar gwaje-gwaje da na'urori na zamani yadda kowane ciwo idan suka gwada ka za su baka daidai da maganin cutarka. Shifa'un. Me muke jira? Ya magana. Godiya ta musamman in ji mai martaba ya ce ai muku jinjina a gare ku. Hakika kun sa shi nishaɗi. Uwar gidan mai martaba uwani ta fara tofa-tofan yawo. Masha Allah. Wannan kaɗan daga cikin aikin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kenan. Maganinmu na ciwon HIV kuwa saboda ƙarfinsa da kuma garantinsa. Ko da a ce ka kusanci mai matsala ta ciwon HIV ne kana tsoron kada ka kamu da shi, idan ka sha maganinmu na tsawon wata ɗaya za ka rabu da shi ga baki ɗaya insha Allah. Sabon maganinmu na istimina'i tana magance dukkanin matsala ta raunin ma'aurata, tsinkewar ƙwayan halitta, rashin haihuwa, rashin sha'awa da ma jin zafi yayin mu'amala da ma raunin ɗa namiji. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta zafin ciki wato basir, da ma matsala ta ulcer da ma uwa uba wato hepatitis B. Duk mai matsala, insha Allahu ku ziyarci Shafa'u daga yau matsala ta ƙare. Za ku samu cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center a nan Najeriya, Niger, Ivory Coast, Algeria, Ghana, Libya, Cameroon, Chad har ma da Saudiya Arabiya, kuma muna tura maganin mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Ki hakuri mana, abin da nake kokarin yi kenan. Ai. Yawa, habara dai. Dan Audu. Ta ba dan Allah ki hakuri mana. Kokarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu ne to wallahi. Dan Allah ka fidda da kunya ka turo min kuɗin mutane. Ba ku da da wallahi. Ana ta kokarin yi muku abu. Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci. Password ɗin fa? No, ba password. Masha Allah. Haba.
Malam, wace irin data ce wannan Allah mai gudun tsiya? Umar Bojo data. Ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada. A Umar Bojo data jarabawar WAEC, NECO da NAPTEP duka ana biya. A Umar Bojo data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo data. Ma fi mishkila. Idan har kika duba wannan fayil ɗin, za ki fahimci dalilin da yasa na ce miki Surayya ta ƙirƙiri makiya tsofaffi a rayuwarta. Gaba ɗaya ba a gansu ba, kuma har da hard drive ɗinta. Da su ta fita, sai da muka yi waya da ita ba. Kun yi waya da ita? Ƙwarai da gaske. Har yanzu ina zargin Salim bai daina shaye-shaye ba. Saboda me? Ba shi da aikin yi a cikin gidan nan sai bacci. Dakata. Na zo ne na kashe ki. Ki kashe ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don't shoot me please. Dalilin da yasa kika kashe Surayya? Ya za a yi da kashe wacce take taimako na a rayuwa? Mun yi bincike mai zurfi a kanki. Ni ba terrorist ba, ni ba kidnapper ba, ni ba jami'in hukumar 'yan sanda ko soja. Ni haɗa ni da bindiga. Hasashen ki zai iya tabbata gaskiya, saboda zuwa yanzu ba mu da tabbaci ba mu da masaniya. Namiji ne ko mace ne? Na gaya miki ki bar mu komai a hannuna. Ni na san me zan yi. Nadia, me yasa nake? Kai ne wanda kai kokarin bada cin hanci. An nuna min bidiyon ka. Ka ƙara ganin ta ne? To wallahi za ki gani. In ga alkhairi. A fita a bani waje. Ana nuna mata arziki kullum tana wa mutane shirme. Wata irin rayuwa ce irin wannan? A ce ke baki da lokaci na kullum? Wallahi duk yadda kai da jaki sai ya ci kara. Abin nan fa akwai almara. A yanayin aikin mu dama kullum ina sanar da ku cewa tsammaci abin da ba ku taɓa tsammani ba. Ƙudiri. Wannan shiri zai fara zuwar muku ne daga ranar Alhamis 18 ga watan Satumba shekarar 2025 da muke ciki da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Kannywood Exclusive TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwar muku.